duk hayaniyar da ɗahir bauchi yake ba zai fassara ayoyi 10 na alkur'ani ba sai ya yi magana waliyai ko zikiri, amma in ya zo maganar zagin sahabbai sai ce ko da zagin sahabbai ne ba kafirci ba ne, amma laifi ne dai wanda bai kamata mutum ya yi ba. Amma masu zagin waliyai in ya ɗauko sai ya yi ta mulmula ayi, ya yi ta janta har ta kai ga kafirci. So da haka waɗannan mutane jama'a, ina gaya muku duk wata mujamala da za ku yi tunanin wai a yi kara a sassauta musu, a'a wallahi za a sassauta musu ne in za su sassauta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi in ba za su sassauta sahabban manzan Allah ba, wallahi kai kanka ka zama zindiki a wajen aikin cewa a haɗa kai da su. Wallahi ma'ana ta'aji kake nufin kai wa addinin musulunci. Ma'ana su ta rugurguza sahabban manzan Allah, su ta zagin Aisha da Hafsa, wannan sai ka ɗauka wannan abu ne mai sauƙi. Kuma bari ku ji fa yadda za su same mu su nuna kuskuren manhajin mu fa, ba za su taɓa haɗuwa da ɗan shi'a ko kwaɗe su nuna mishi kuskuren nashi manhajin ba, ko kaɗan ba za su nuna cewa ai kuma ba ku kyauta ba da kuke zagin sahabbai, kuma kuna ɗaura gindin yaɗa wutar fitina. Ba wani wanda za ka ji ya faɗi haka sai ahlus sunna. Idan muka ce ahlus sunna ba muna nufin mutanen ƙungiya kaza ba, muna nufin ahlus sunna na gaske bi ma'anar kalima. Duk wanda ba akan sunna annabi yake ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai iya sarrahawa ga ainihin yan bid'a ya nuna musu ainihin kuskurensu ko kuma ashabul hawa'i ya bayyana cewa abin da suke ba daidai bane. Ina fatan jama'a kun gano ni. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.